So masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu domin kallon yadda za ta kaya a wannan tasha tamu mai suna Autan BBC Online TV. Autan BBC Online TV. Malam ya sunanka? Sunana Khalifa. Shin za ka iya ba da kodarka a baka fai 200? Koda. Kai. Da dai bai ne aka ce mun to shine zan iya bada, amma wata fai Allah na tuwo yanzu ko lancin ɗinta ba a yi ba ana magana koda. Gaskiya ba zai yi ba. Fai fa. Fai ne tuwo. Assalamu alaikum. Malam ya sunanka? Sunana Muktar MK. Shin za ka iya ba da kodarka akan fai 200? Fai 200. Fai 200. Ani gara wani ma waya bibo da free mining. Free wifi wanda yi mining na fai. Ba ma wani fai din ba. Amma baka tunanin idan ta fashe irin makudan tarin kudaden da zaka samu idan ta fashe? A za mu saboda zan samu kuɗin ne shi sa ne yadda a bani waya bibo X7 da free wifi yi mining na fai ko guda ɗaya na samu ko ɗan gwaje bai da kuɗin fai guda 100. Kage baki. Assalamu alaikum. Ya sunanka? Sunana Abubakar. To shin za ka iya ba da kodarka akan fai 200? To ai ni ba fai ba, ko fai skala abin balan iya ba da koda ta akan wani fai ba. Fai fa. To wani abu da shi fai din ai ni ko koda ko fai skala abin balan iya bayarwa ba. Amma baka tunanin idan ta fashe ka zo ka wuce Dangote a kuɗi? Ai wallahi ba Dangote ba. Ko abin nan zan wuce ko irin su wizi zan wuce sai miki duwa kyale su kawai. Assalamu alaikum. Sunana Ummu Nawara. Suna? Wa alaikum salam. Sunana Sadiq Aminu. Shin za ka iya ba da kodarka a ba akan fai 200? Ai ni ko an ta ma zan iya bayarwa in dai akan fai ne. In dai akan fai ne zan iya bada komai nawa. In dai zan iya ko zuciyata da a ce ana zama da zuciya biyu da a ce zuciya biyu ce zan iya bada zuciyata ma a ban fai. What? Assalamu alaikum. Malam ya sunanka? Sunana Bashir Tijjani. Shin za ka iya ba da kodarka a baka fai 200? Kai koda ta? Koda. Tabbi yaran ba zan iya bada koda ta a ban fai ba. Ina son fai amma ba zan iya bada koda ta a ban fai ba. Ke barki jin ga miki. Ai ko babana ba zan iya bashi koda ta a ban akan fai ba. Dan ke mahaifiyata ta haife ni amma akan wani fai ban jin bada koda ta. Inda bai fa kai tunani dai. Kai ai ba wani tsani ne akan wannan. Fai akan koda ta wallahi ba zai yi ba. Baka tunanin idan ta fashe irin makudan kudaden da za ka samu? Ta fashe? Ai na fi shekara biyu ina mailin har yau ba ta fashe ba. Tun na koyi can banza ne har in ɗan koda ta ba akan wani fai ba. Ai ana sa rai daga wannan watan zuwa Disamba ana sa ran za ta fashe. Wallahi ba ta fashe ba. Ni da ne ba je wajen can banza ne ba wani fashewa ya ce. Duk ƙarya ce. Kin ji wannan shine gaskiya kawai. To masu kallon mu kun ji dai yadda ta kaya, ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda ta kasance. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.